kai kuma ne kidan nazlabul Mun shiga next level. mun shiga nazlabul Mun shiga next level. ga yawan ƙuri'u tangabu. Assalamu alaikum Shaz. Bison how far now? Kai dawowar yaushe? kai na faɗa ma yanzu na duro yanzu In girman Allah dai kawai ya Lagos ne. kai Lagos waye ina wani labari Lagos wanda ko sisi ya ta gurin mutala ne ciwo garin kwai Garin kwaki. duniya na iya yanzu rayuwar ba sai da maleji ba Ina faɗa ma ni ma kaina yanzu nan dubara ce wannan. bara dai kawai in jire bara in Lagos Kenan sai ka dawo na gidana. kai kuma ne kidan nazlabul Mun shiga next level. mun shiga nazlabul. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Dama wai kana ciki? Wallahi ina ciki. Haba ni ne ta kwalla kira ne ta haba he kana ciki? Wallahi ina ciki. So kai yaushe kai yanzu na kai abun da ya kano gurin ka ban da ko ta sisi ban da ni. Ka auna min garin kwaki da Allah gongon daya ana jin wa zan sama ku. So malam me ke faru? La illallah. Malam dakata. Me ya gan? Cikina ne ka jira ne zan dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ni fa ban iya jiran ka ba tafiya zan yunwa fa nake ji. A ni dai na tafi. Me ake da wannan rayuwar? Da Lagos ɗin masu na zuwa su je su dawo barantana mu na geto. Haba da Allah. Haba. Me ake da wannan? Ai wallahi kawai ta shiga kofar tsamo wallahi haram ɗin wallahi halal ɗin. Duk abin da ya samu wallahi Allah shi na yi shi. Allah ma ya kawo mai haram ɗin. Ai da abin da ta fi daɗin ci. Ha? Kuma an tashi kawai in fantsama ciki. Allah sa na fara a sa'a. Rage baki. Ya na jagoki na ka dawo ne. Je kiwo da bude ni da Allah. Me ya faru ne? Wai a he cuta guda ce ta kama yi. Dan manzo Kin Allah. da daddare yake fama ya fito kasuwa yau. Yanzu Ga hidan ya shiga ban daki. Ni kawai tafiya ba zan iya jiran shi ba ka iya jira ba. Ban sani ba ko gidan ado yara dumame. Kawai ni zan je in ci ba mu. Hai, dama abin nema ya samu. Allah sa ana fara a sa'a. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Addu'a ta karbu. Amma barin ƙara na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wallahi addu'a ta karbu. Da nake a cikin shagona. Wallahi isra na zuwa ne ma. Rage baki.